garin nan sai dai dan garin nan sai mutumin da ya san garin nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shi na lokacin mako. Mu na yau maraba da zuwan watan Ramadan. Insha Allah yau a wannan shiri za mu ari riguna kala-kala. Za mu ari rigar aramma, za mu ari rigar malamai ustazai. Duk da dai mu ba ustazai bane, kuma za mu ari rigar likitoci. Insha Allah kuma mun yi kuskure a gyara mana a comment section. Da farko muna wa juna maraba da wannan zuwan watan rahma, wata mai albarka, watan jinƙai, watan alkur'ani. Allah ubangiji ya sa mana daga cikin bayi wanda za mu rabauta da falal wannan wata, mu zama cikin bayin da za a yanta a wannan wata. Kamar lokaci da farko za mu ari rigar aramma. Insha Allah za mu dan karanta, tunda wata ne na Qur'ani, za mu karanta abin da ya sawwaka daga cikin alkur'ani insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تمتع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. Allah ya karba mana. Sai kuma tsokaci da lami kamar da muka ce akan watan Ramadan, tsokaci kusan guda 5 insha Allah. Na farko shine wata ne mai albarka, kamar da kowa ya san, malamai suke sanar da mu. Wata ne na ibada, zaka kowa na cewa yana so ya sauki Qur'ani so kaza a wannan wata, ya zage dantse, zai yi qiyamul laili, zai yi kaza da sauransu. Abu ne mai kyau. Kuma akwai wani kuma abu da muke mantawa, wanda malamai suke tunatar da shi ne kuma barin sabo. Wannan wata ne na kankare zunubai, wata ne kuma na barin sabo. Musamman sabo wanda misali yake da alaka da ci da sha, musamman misali Allah ya tuba masu kaman bushe-bushe haka, ko na sigari ko kuma wani abu. Za ga cewa idan har zaka iya haƙuri daga ketowar alfajir har zuwa faɗuwar rana baka sha ba, to wataƙila zaka iya haƙuri ba daga faɗuwar rana ɗin har zuwa alfajir. To sai zai zama wani kaman training ne, ko wani biki ne da zaka ba kanka training na cewa idan ma sigari ne ko wani abu kake sha, har ka zama ka daina shi. Kuma wani biye-biye ne ko ya wace ne, za ga ai ba za ka yi ba dai insha Allah dai kana da imani, ba za ka yi ba daga fitowar alfajir har zuwa ketowar har zuwa faduwar rana. To za ka iya kuma haƙuri, in dai ka kai wannan haƙurin awoyin, to insha Allah kuma da taimakon Allah da addu'a mutum zai iya haƙuri ya zama cewa yayi 24 hours a Ramadan bai yi ba, to kuma har zuwa insha Allah bayan Ramadan din sai ga mutum ya dore. Muna fatan wannan wata ya zama mu ma yan zanuban da muke, ya zama cewa mun yi training kanmu, ya zama cewa ko har bayan Ramadan ba mu koma gare su ba. Lokaci na farko kenan. A lokaci na biyu, tarkon da shedan yake samun fada shine wani sa'in mukan shiga riya. Za ga mutum watan Ramadan ya zo, za ga yana cewa aini sai nayi sauka so kaza, sai nayi abin nan saukan Qur'ani kaza, yana faɗa wani sa'in a social media da sauransu, ko kuma nayi ciyarwa kaza, ko kuma mutum za ga masu dan hannu da shuni masu kokari su je umara, za ga mutum tun a jirgi ya fara hotuna da ya je airport ɗin Jidda ko na Madina ya sauka ya je ya hotuna. To za ga cewa duk da dai malamai suna cewa baka iya gane mutum yayi riya ta misali ta bayyana aikinsa,
to amma akwai hatsarin cewa mutum zai iya faɗawa cikin riya idan yana yawan bayyana alkhairinsa misali ko kuma aikin ibadarsa. Abu na gaba, tsokaci na gaba shine ɓatawa kai lokaci. Mun sani cewa wannan zamani ne na social media da kuma fina-finai na series ko ba gaskiya ba. Yanzu zaka kunna TV, da muna yara TV za ga akwai lokacin kunna shi, wani sa'in sai karfe 4 za ga TV ya zo, ko karfe 4 ne ko 5 ne, za ga a lokacin za ka yi hakuri, za ka ci gaba da sabgoginka. Amma yanzu TV ya zama 24 hours, ga social media nan, ga TikTok, ga sauransu. To in mutum bai farga ba sai ya shagaltar da lokacinsa a irin wannan. To hatsari ne ba, mutum ya kamata, ba laifi bane mutum ya shiga ya ɗanyi TikTok ɗin, ya ɗanyi Facebook ɗin, ya ɗanyi Instagram. Wasu za ga ma masu tsantseni za ga cewa sun ce wata guda. Akwai wanda sani a Twitter zai ce wata guda ba zai yi Twitter ba. To kaga wannan inda so samu ne mutum ya haka, to amma mu masu rauni ne ba za mu iya ba. To mutum zai sa kansa lokaci ya ce awa, in ya shiga TikTok ɗin ya ce to awa minti 20 zai yi, sai ya sa timer. To da minti 20 ya sai ya fita, sai ya koma ga sauran ayyuka na ibada. Lokaci na hudu shine abin da muka lura da shi shine za ga wasu, musamman watan Ramadan, wata ne misali da ake kamewa daga ci da sha da kusantar iyali da sauran abubuwa. Za ga cewa wani tunda ya ga cewa shi, ko kuma har da mu ma dai, mutum ya ga cewa bai ci ba bai sha ba daga fitowar alfajir, misali ketowar alfajir har zuwa faɗuwar rana. To sai ya ga cewa ranar na faɗuwa fa sai ya ramo duk abincin da bai ci ba na rana, sai ga ya tattara ya makare cikinsa da abinci, wanda likitoci suna cewa zai zama hatsarin gaske. Banda kuma wannan cika ciki din da ake yi da sahur din da musamman dai buɗe baki, za ga mutum, musamman masu hali, za ga mutum ya tara abinci kala kala, za ga wani ya ci ma ya kasa tashi yayi ibada. To akwai kuma hatsari da muke fama da shi, da za ga musamman ni dai da muka taso a gidanmu, ban sani ba ko wasu gidaje da yawa da nazo na ga wasu haka suke. Yawanci za ga abinci so da ake ci in aka yi buɗe baki. Za ga da an yi buɗe baki, maybe an ɗan sha lemo ko dabino, za a je a ɗan yi wasu a lokacin ma za a ci abincin shikenan an gama, ko kuma za a je a yi sallah a dawo a ɗan ci abinci shikenan. To wasu za ga abinci so biyu suke ci. Idan aka je misali aka ci dabino, aka yi sallar magariba, aka dawo aka ci abinci, wannan wai sau mun taɓa ne. Sai kuma bayan asham wajen karfe 9 sai ga kuma an zo an ƙara cika a ciki. To wannan hatsarin shine za ga tsakanin cin abincinka da bacci babu tazara sosai. Likitoci suna cewa akwai hatsarin gaske kaga cewa mutum ya ci abinci bai dan tsaya awa 1, awa 2, 3 kafin ya kwanta ba. Ana zancen cewa akwai acid ko reflux ne, da kuma zai iya sa mutum ya yi abin da, musamman masu son sa rage kiba. Za ga irin haka, za ga hatsari ne gaske idan kana cin abinci ka kwanta, yana iya sawa ka ƙara kiba. Akwai wani abu da daga wasu ƴan uwan da zauna da su ƴan Pakistan suna yi, musamman lokacin sahur. Ka san shine ma ya fi hatsari. Za ga tsakanin mutum sai ya cika cikinsa lokacin sahur, da ya je ya sallah asuba kuma bai bada wannan tazarar ba, dan awa 1, awa 2 sai ko ya kwanta. To wannan ya fi hatsari. Za ga su ƴan Pakistan da na zauna da su, na ga abin da suke shine, idan aka yi sahur, aka je aka yi sallah asuba, aka dawo, sai ga suna dan tattaki, suna tafiyar sauri, suna dan kaman exercise haka, kaman awa 1, awa 2 tafiya ma suke, ba exercise ba, kawai tafiyar sauri a dan unguwa haka. Za ga abincin ya dan kwanta awa 1, awa 2 kafin su kwanta bacci. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Lokaci na gaba shine kuma sanin mu ne Najeriya tana cikin dan matsin tattalin arziki. Alhamdulillah dai yanzu kayan abinci ba su yi sama ba su yi ƙasa, sun dan fara ƙasa alhamdulillah. To amma tunda dai akwai matsin tattalin arzikin, ya kamata musamman iyalai a yi haƙuri da magidanta, ko ba gaskiya ba. Samun ba kaman da ba, ko da samun kaman da ne, kayan yakin da za a iya siya sun yi tsada. Ta wane ne ya ce yanzu shadda gizna ta zama wai ana ce mata wane yaro sai babba. To a tamfofin ma na san haka. Saboda haka ana yawan samun matsaloli tsakanin iyali, musamman a wannan wata na Ramadan, musamman wajen ɗinkunan sallah. To lokaci ne wanda iyalai, musamman iyayen mata, za su yi haƙuri. Idan da set 3, 4 mai gida yake, wataƙila ya ɗan set 1, 2 a haƙura. Idan da atamfa kaza sufa, sai mata atamfa ce yanzu shegiyar ba. Wataƙila da na san sufa ce, idan sufa yake siya wataƙila ɗan sauko a ɗan masa haƙuri. Idan shi kansa wataƙila da gezna yake sawa, yanzu ba gezna ya hau ba, to na sai a haƙuri. Sai kuma masu hannu da shuni, masu zuwa umara, wataƙila da in ya je umara, ya kai ki umara ko ya kai ku umara, wataƙila a Hilton ko Jabal Umar, wane ne manyan hotel ake sauka. Don ya ɗan sauko, ya ɗan fara shiga ɗan tukarun mu haka, nan Shara Mansur ya ɗan samu hotel ɗinsa. To ka gani da an je umaran da sai a gode wa Allah. Allah ubangiji ya samu dace. Sanin mu ne shi lokacin mako shine wata zo mu tattauna akan maraba da zuwan Ramadan. Allah ubangiji ya samu da cikin bayansa salihai. Muna daga cikin wanda za mu yi ayyukan mu da ibada za su karɓu, zunuban mu za a kankare a wannan wata. Insha Allah shi zai taƙaita a nan, sai kuma wani satin. Kafin nan, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lamarin garin nan sai dai dan garin nan, sai mutumin da ya san garin